na mu waye game da asibiti. Yau insha Allah abin da za mu tattauna game da shi shine lokacin ziyarar mara lafiya a asibiti. Da yawa daga cikin abubuwa waɗanda ke kawo kuskure ko in ce saɓani a tsakanin ma'aikatan lafiya da kuma masu zuwa ganin marasa lafiyansu asibiti akwai lokaci. Wato ina so in ce su mutane ba su san lokacin da ya kamata ko lokacin da ya kamata su je ziyarar mara lafiya ba. Mu kuma ma'aikatan lafiya ba mu cika tsayawa mu yi masu bayani ba saboda yanayin aiki da ke gabanmu na asibiti. Ala ayyi halin gaskiya na sha ganin irin rigingimu da kuma musayar kalamai da ake yi tsakanin ma'aikatan lafiya da kuma su masu zuwa ganin marasa lafiya. Mutum zai je asibiti ya zo ganin mara lafiya ne sai a ce mai ai ba zai shiga ganin shi ba saboda a daidai wannan lokaci su ma'aikatan lafiya suna gabatar da aiki ko suna ba da magani ko wani abu makamancin haka. Kowace asibiti tana da tsari da take gudanarwa na lokacin da ya kamata mutum ya je ganin mara lafiya. Kalli asibitocin gwamnati da kuma asibitocin da suke masu zaman kansu ne wato private hospital. Babban misalin da zan bayar shine asibitin da muke da ita a nan Gusau kamar Federal Medical Center suna da tsarin lokacin ziyara na Monday zuwa Friday ranakun aiki kenan, sannan kuma suna da tsarin ziyara kuma na weekend su ne ranakun hutu Saturday and Sunday, sannan kuma suna da tsari shi ma na public holiday wato ranakun da suke ranakun hutu ne na gwamnatin tarayya. A ranakun aiki su ne Monday zuwa Friday ana ganin mara lafiya daga karfe 4 kawai zuwa karfe 6. Ashe kaga mutum yanzu daga Monday zuwa Friday bai tashi da safe ko da rana ya ce ya zo ganin mara lafiya. Abinda kawai suka ce shine daga karfe 4 zuwa karfe 6 na maraice. A kan karfe 6 kuma ba za a sake ganin mara lafiya ba sai kuma gobe. Daga nan kuma har zuwa ranar Friday ita ce ranar Juma'a. Idan muka kuma dawo zuwa ga ranakun hutu ko in ce weekend su kuma ana ganin mara lafiya daga misalin karfe 10 na safe zuwa kuma karfe 12 na rana. Karfe 10 na safe zuwa karfe 12 na rana. Sannan kuma da maraice ana ganin mara lafiya daga karfe 4 zuwa karfe 6 na maraice. Ranar Asabar kenan da kuma ranar Lahadi ranakun weekend. Haka zalika ranakun hutu su ma ana ganin mara lafiya daga karfe 10 na safe zuwa karfe 12 na rana. Haka zalika kuma da maraice ana ganin mara lafiya daga karfe 4 zuwa karfe 6 na maraice. Da nan za ka fahimci cewa ranakun aiki ba su da lokacin ziyarar mara lafiya da sahi sai dai da maraice daga karfe 4 zuwa karfe 6. Su kuma sauran ranaku irin ranakun weekend da kuma public holiday su ne suke da safe da kuma maraice. Da safe daga karfe 10 na safe zuwa karfe 12 na rana, sannan da maraice kuma daga karfe 4 na maraice zuwa karfe 6 na maraice. Wani zai yi tunanin me yasa aka kayyade waɗannan lokuta na cewa sai lokacin ranakun da suke ranakun aiki ne. Akwai ayyuka da dama da ake gabatarwa na kula da mara lafiya. Likitoci suna rawon su je gadon kowane mara lafiya su tambaye shi damuwa ya gaya masu, sannan su rubuta mashi magunguna da kuma wasu gwaje-gwaje domin a samu mafita akan abin da ke damu. Haka ranakun mako suke tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a. Su kuma ranakun da suke ba ranakun aiki bane akwai sauƙin aiki kuma likitoci ba su cika rawan a wannan ranaku ba, sai dai wani abu in ya taso a kira doctor wanda yake on call ya zo ya diba mara lafiya. Shi yasa aka samar da ganin mara lafiya da safe a irin wannan lokutan. Da wannan ne za ka fahimci cewa ya kamata ka kiyaye lokaci. Duk lokacin da ka zo ganin mara lafiya an ka ce maka ba za a gan shi ba sai ka diba ka ga wannan lokaci ya yi daidai da lokacin da ita asibiti ta tsara ko bai yi ba. In ya yi daidai da lokacin da asibiti ta tsara kana da damar da za ka ɗaga murya kuma ka nemi haƙƙinka akan dole sai ka ga wannan mara lafiya. In kuma bai yi daidai ba kaga sai ka nemi alfarma. In alfarmar ta samu ka ga mara lafiyanka, in kuma bata samu ba kada ka yi wasu maganganu sai ka alakanta abin da gare ka.